Kalaman yau da kullum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da safiya. Ina kwana. Barka da rana. Barka da dare. Haɗuwar farko, at-ta'aruf. Sannu, sunana Ahmad. Menene sunanka? Sannu Ahmad, sunana Ali. Na ji daɗin haɗuwa da kai Ali. Ni ma Ahmad na ji daɗin haɗuwa da kai. Yaya kake? Ina lafiya kaifa? Lafiya, na gode Allah. A wace ƙasa kuke? Wa kuke huna da ihtiram? Ni ɗan Sudan ne, kaifa? Ni ɗan ƙasan Najeriya ne. Yumkin an naqul al-balad mubashir aw naqul kaza. Menene sana'arka? Ni likita ne, kuma kai? Ni ɗalibi ne. Ni ɗalibi ne. Ana talib. Shekarunku nawa? Wa aidan naqul shekarunka, lakin shekarunku lil ihtiram. Ni 29 ne. Ana 29. Kuma kai wa ant, shekarunka nawa? Ni 26 ne. Ana umri 26. Ni ana. Wa kai anta? An yi aure? Hal anta mutazawwij wa hiya sigha lil ihtiram? Na yi aure. Aw la? A'a, ban yi aure ba. Wa a'a ta'ni la. Menene sunanta, kuma daga wace ƙasa ce? Sunanta Sausan, ita kuma Masarawa ce. Ismuha Sausan wa hiya min Masar. Menene sunansa, kuma daga wane ƙasa yake? Sunansa Ahmad, kuma ɗan ƙasar Morocco ne. Bani kofi. Bani, a'tini. Ina son kofi, hadhi urid. Bana son kofi. La uridu al-qahwa. Bana so, yani la urid. Ina so, urid. Asma, sunaye wal mufrad suna. Gida, talabijin, waya, mujalla, littafi, alkitab, jarida, sura, hoto.